Suna malama? Sunana Fatima Umar. To malama Fatima Umar, yanzu idan kika ga cewa ko in ce yanzu idan ana aurar da maza, idan a ce mu mata muna auren maza, a tsarin ki kamar nawa kike za ki yi aure? Aini 100 zan aura. Ɗari gaba ɗaya baki zari ba? Su huɗu suke aura, amma ni sabon mugunta 100 zan aura. A ce mu mata mu ne muke auren maza ba ma maza ne suke auren mu ba, ke a ra'ayinki kamar nawa kike ga zaki aura? Haɗuwa ta wani ne da zama. Ce dama kina jira irin wannan daman kenan. Da na sami wannan daman ai zan rama irin abubuwan da maza suke yi wa mata. To shi kenan yanzu da yake a ra'ayinki kamar nawa kika ga zaki iya aura? Su ba hudu suke aura suke cewa wai hudu suke aura, to ni sai na aure hudun sannan in sake sun ƙara auren wasu hudun. Haka zan da yi. Kamar kina jin haushin su? A'a sosai ma yin abubuwan da suke yi ba dole mutum ya ji haushin su ba. Misali gwamnati ce take yin aure. Ba tare da kin kashe kuɗin ki ba za ta yi miki aure ko nawa za a kashe gwamnatin nan ita ce za ta kashe. Sannan kuma kaddara ya halatta auren nan ki aure ko maza nawa kike so za ki iya auren su. Idan ke ce akan kanki tunda an yarje miki wannan abubuwan za ki maza kama guda nawa. Kana nufin ko nawa zaka aura a ce an halatta mana kenan ba iyaka? Wai an halatta miki ki aure ko maza guda nawa kike so. To gaskiya ni dai kusan zan yi kusan 90 ma kai 150. No. Za ki yin 150. To masu sauraro. Kun ji bayan da wannan da Allah ta faɗa. Kiri-kiri kwaɗayinta ya fito ta nuna za ta iya yin to kun ga tunda ta ce 150 ma ma'ana 150 ɗin nan fa ba iyaka kenan. Kun ga ina da hujja. To ta ce tana da hujja. Ka san wasu mazan suna yin aure saboda ɗanɗano su ma. To ni ma abin da zan musu kenan. No. Kawai ne ta aura yana ɗanɗanawa. Shi ne. To kun ga wata ta aure tana ɗanɗanawa tana cika. In ta kama ta cika ma'ana ita abu ɗaya ne zai hana ta. Ta haƙuri da wannan aure sai dai in mutuwa ce ta yi halinta. Sai dai in mutuwa na yi ko kuma jinya mai ƙarfi. To ko kun ji. Da aure. Shi kuma namiji gaskiya mace in tafiya jiya ma ko da matarsa ce yakan haƙura ya aure wata. Ai ni ina cikin jinyan ma inda hali zan ta ce a ƙaro su kawai a ƙaro saboda zo su ta zama hankali. Ina da